Shekara ga mai rai kwana, bana sukan talakawa su da raguna su dai kallo. Cikin iyawar Allah kafin a fara yanka raguna al'umma da dama ne ke dandazo domin ziyartar masallacin Idi. Mu kuma muna ta saman gidan sarkin musulmi muna kawo muku bayanai a rediyo. Kwatsam sai ga mai alfarma sarkin musulmi tare da jami'an tsaro sun yi masa rakiya zuwa Idi. Bayan isar mai alfarma sarkin musulmi Idi aka tayar da sallah. Inda mu kan muna gidan sarki a nan muka yi sallar. Muke kawo malumar musulmi bayanai a rediyo domin da yawa daga cikin mutane suna bin sallar ne a rediyo. Bayan an kammala sallar Idin liman ya yanka ragunsa. Al'umma suka yi dandazo a fadar mai martaba sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku domin jin jawabin a wannan shekarar mai sarkin musulmi zai ci. Sarkin musulmi ya yi bayani ga al'umma tare da kira gare su da a zauna lafiya. Sannan kuma a yi wa shugabanni biyayya. Ni da ɗan uwa abokin aiki Muhammad Sani Suleiman gidan dare muna nan tun da sanyin safiya. Abubuwan da na karato muku a wannan shekarar da sallar layya mata da dama sun yi anko amma fa na hijabai. Duk da halin tsadar rayuwar da ƙasa ta take cikin mu maza ba a bar mu a baya ba. Bayan sarki ya kammala jawabi da dama daga cikin mutane na kokarin komawa unguwanninsu. Ni ma dai na yi kokarin komawa gida domin ganin yanka abin da ya sauwaka. An fara hida ana gyara nama, ga alama dai kan yau gari zai ɗauki kamshi. Wannan dai shine titin Ahmadu Fa'irat inda nan ne shiyar ta take ta digar Bakule. Shiyar da ke makwabtaka da digar a gida tsame dila da kofar kaɗe. To mu ma karan mu dai a digar Bakule alhamdulillahi. Ga 'yan uwa da iyaye da ƙaninan muna ta famar gyaran nama cikin iyawar Allah. A nan da muke gyaran nama na cikaro da ɗan takarar ƙaramin hukumar mulkin Sokoto Arewa to Honorable Aminu Kabiru. To Honorable gama a shekarar 2024 Allah ya kai mu lokacin sallar layya. Me zaka bayyana a wannan lokacin? Alhamdulillah rabbil alamin, mun gode wa Allah subhanahu wataala da ya ba mu rayuwa da lafiya muka kuma samun kama a cikin wannan rana mai muhimmanci ta layya kuma ya ba mu sauke wannan nauyi da ya tura mana Allah ba mu sallah. Bayan na kammala tattaunawa da shi na zagaya su daga cikin lungunan da muke da su a shiyar mu inda anan na cikaro da yawa daga cikin mutanen da sun fara gasa nasu nama. Ga alama ma naman ya fara gasuwa. Lallai dai kan nama ya kai nama. Na dawo bakin titi shiyata domin ƙara yaɗa muku ita, domin kuwa duk mafi yawancin 'yan uwa da abokanan arziki da iyaye suna nan su ma karan kansu a bakin titin. A'a, ikon Allah. Yau kan an kai ƙarshen kwaɗai Hussein Ozal. So abu kunne ana ta wanke hannu ga alama za a ci banza. To yau kan nama salawat balawat. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka kalato muku a wannan shekarar kenan. Muna fatar Allah ya kai mu baɗin baɗaɗa, sannan kuma kira ga waɗanda Allah ya hore ma abin yin layya. A taimakawa 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda ba su samu yin layyar ba.